wannan ita ce jaja. Jaja kaza da Hausa ke. To. Yanzu wannan shine matakin farko na gashi ko kuma Wannan mataki na biyu. na biyu kenan wannan. Okay. Gaba za mu je mataki Mataki na uku. na uku. Wanda za mu sa musu ne kuma mu sa musu yaji. A sa musu mai a sa musu yaji. Okay, bayan wannan ma akwai wani man da ake sake sa musu. Yawa Amma fa ba dan azumi ake ba daidai wannan lokacin. Tabbas mutum ya samu guda daya. Ai sai ya ji kamar ya ce wayyo Allah. A an gaya ma gaskiya. Ai tabbas wannan ba dan haka ba mutum da sai ya ji kamar ya ce wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiryayyu kenan. Kai, Allah ya gafa kaji na. Kaji na fasin yi kawai. La hawla wala quwwata illa billah. Kamata ya kawai in ka sha ruwan nan. An ce ma ko guda 7 ne. Mutum a nade mishi guda 7. Ya ci uku ya kai wa gida 4. Yawwa, ya ci uku ya kai wa gida 4. Gaskiya dai. Ya more. Tabbas. 7 ne. Hai. Wato ni da kake gani na nan kaji suna burge ni. Kaji ba? Ai ni ma kenan. La hawla wala quwwata illa billah. An gaishe ku kaji. Allah da kana ba su wuta. Ƙwarai ka ko da na kasuwa. Ubangiji Allah ya kawo kasuwa mai alkhairi. Allah ya sayar. Idan an tashi yanzu neman wa'annan kajin, ina ne za a zo a same su kenan? Daura kwanan dawo. Bakin First Bank, Office First Bank. Wajen TBO. Wurin ishara inda ake sai da ishara benches inda ake sai da shinkafa. Ake sai da shinkafa da sumai da siminti da masara da shinkafa. To nan ne? Wannan ne. Kuma kaman opposite First Bank ko? Opposite First Bank. Ƙwarai ko shi nan. Ubangiji Allah ya sayar. Allah kawo masu sai masu alkhairi.